Lillahi labari da dumudumin sa. 'Yan ta'addar ƙungiyar Boko Haram sun tattara kayansu sun koma dajin Kaduna. Masu sauraron mu gyara zama domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Amma kafin nan da Allah ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin haka ne zai ringa ba ku damar samun labaranmu da bidiyoyi mu a koyaushe da zarar mun ɗora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. 'Yan ta'addan ƙungiyar Boko Haram sun koma dajin Kaduna yayin da suka tattara kayansu zuwa can. DSS ta ankarar da sauran hukumomi hakan, kamar yadda jaridar Legit ta rawaito. DSS ta buƙaci hukumomin tsaro da su ƙara ƙaimi wajen sa ido da tattara bayanan sirri saboda shugabannin Boko Haram na yin ƙaura daga dajin Sambisa zuwa kudancin Kaduna. An tattaro bayanan cewa 'yan ta'addan sun fara yin ƙaura wato hijira daga dajin Sambisa da ke jihar Borno ne zuwa dajin Rijana da ke ƙaramar hukumar Cikun a jihar Kaduna wadda muka sani ta nan arewa. Rahotanni sun nuna cewa babban kwamandan Boko Haram Ibrahim tare da tawagarsa na shirin komawa ƙarƙashin jagorancin Adamu Yunusu, wanda aka fi sani da wato Sadiku. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta nemi hukumomi na tsaro a Kaduna da su kasance wato cikin shiri na ko ta kwana kan yiwuwar kai hare-hare wato kamar yadda Sahara Reporters ta rawaito. Ta bayyana cewa shugabannin wato da dakarun kungiyar 'yan ta'addan na Boko Haram sun koma wani daji a kudancin Kaduna daga dajin Sambisa wato Rijana. Babu shakka dai a halin yanzu wato yayin da ake wato maganar 'yan bindiga da suke kai hare-hare, sai gashi kuma wannan yunkuri na Boko Haram wato na tattaro kayansu gabaki ɗayansu da dakaransu da shugabanninsu daga dajin wato Sambisa izuwa wato wannan kudancin Kaduna cikin wannan daji na Rijana. Babu shakka dai tun lokacin da aka kashe shugaban kungiyar Boko Haram ɗin Abubakar Shekau wato ake tunanin cewa wato wannan kungiya ta Boko Haram gabaki ɗayanta ta riga ta ƙare ta tarwatse, saboda dama shugaban kungiyar Abubakar Shekau shine wanda ya gagari wato duniya, wanda har wato ƙasar Amerika sai da suka bayar da maƙudan daloli akan duk wanda ya kamo shi. Sai gashi kuma da ke dai Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya faɗa kullu nafsin za'iqatul mauti, dukkan wani rayayye ya sani fa to fa matacce ne, walau da lafiya walau ba lafiya, walau hatsari walau ba hatsari, idan lokacin batun yayi to sai fa ya tafi. Kamar yadda lokacin Abubakar Shekau ya zo, duk ta'addancin da ya aiwatar da izzar da ya ringa yi da ganin cewa ba wanda ya isa da shi, sai gashi da ajalinsa ya zo da kankin kansa ya kashe kansa. Wannan kungiya ta Boko Haram babu shakka sojoji suna iya ƙoƙarinsu na Najeriya akan wato ganin bayan wannan kungiya ta Boko Haram. A cikin wata sanarwa da jaridar People's Gassil ta gani wato an ce 'yan ta'addan sun yi ƙaura daga dajin Sambisa a jihar Borno zuwa dajin Rijana da ke ƙaramar hukumar Cikun ta Kaduna. Jaridar ta nakalto wani ɓangare na bayanin wato yana cewa wani babban mayakin Boko Haram Ibrahim wato Funu FNU tare da sojojinsa suna ƙaura don komawa cikin wato takwarorinsu ƙarƙashin jagorancin wani Adamu Yunusu wanda ake kira Sadiku. Wannan ce ta sanya hukumar ta DSS ta umarci wato jami'an tsaro na Najeriya da jami'an wato NSCDC wato wanda ake kiransu da suna civil defense da su tsaurara tsaro a yankunan da aka ambata da kuma kewaye inda wato ya kara da wato da kewaye inda ake zargi, inda ya kara da cewa ya kamata ta sanya jami'anta cikin shiri da bayar da rahoto yadda ya kamata. A cewar jawabin, an kuma umarci wato hukumar nan ta NSCDC wato Civil Defense da ta ƙara sa ido da tattara bayanan sirri a yankunan da aka ambata.
Babu shakka dai a halin yanzu a gefe guda wani tsohon kwamandan 'yan ta'addan Boko Haram Adamu Rugurugu wato ya ce ya yi watsi da ta'addancin ne sakamakon wato gano cewa aƙidar 'yan ta'addan Boko Haram zamba ce cikin aminci. A cikin bidiyon da wato PR Najeriya ta samu, wato kasurgumin ɗan ta'addan na Boko Haram tsoho ya ce manyan shugabannin ƙungiyar koyaushe za su aika su a kashe su, wato a kashe su ne a fagen daga, tare da yaudarar su cewa aljanna ce take wato zama makomar su idan aka kashe su a wannan gwabzawar. A cewar Mr. Rugurugu, wato manyan shugabannin na Boko Haram ba sa iya tunkarar sojoji, sai dai buya daga baya suna amfani da wato mayakansu wajen kai hare-haren kan sojojin wato a arewa maso gabasin Najeriya. Babu shakka dai a halin yanzu sai dai mu ce Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ƙara tarwatsa mana wato dukkan aniyar mugayen da suke wato addabar wannan ƙasa tamu, walau a ƙungiyar Boko Haram ɗin, walau waɗannan 'yan bindiga. Dukkan abin da yake faruwa a Najeriya na rashin wato zaman hankali, na rashin kwanciyar hankali, babu shakka wasu na ganin cewar akwai alaƙar siyasa a cikin wannan al'amura da suke faruwa. Wannan hange ne da wasu mutane suke yi na cewa siyasa ce kadai take haifar da dukkan abin da yake faruwa a cikin Najeriya. Saboda wato siyasa ake haifar da wasu abubuwa wanda za su haifar da wato rudani a tsakanin jama'a. Wato wannan ibtila'i da yake faruwa na kungiyar Boko Haram da sauran 'yan bindiga, wasu na ganin wato akwai sa hannun waɗanda suke da hannu da shuni akan tsaron Najeriya. Shi yasa abin kullum ake yaƙi da abin, amma abin yaƙi ci yaƙi cinyewa, a rasa gane daga ina barakar take. To koma dai a yaya ne, mu dai fatanmu Allah Subhanahu wata'ala mafi sanin aniyar dukkan wani ɗan adam, domin shi ya halicce shi, shi muke roƙo dukkan wani mai aniya ta mugunta akan wannan ƙasa tamu da mugun nufi, ko da shugaba ne, Allah Ubangiji ka ganan mana bayansa, ka kawo mana ƙarshensa, ka ɗora mana waɗanda suka dace a gurinsa. Babu shakka addu'ar da ɗan Najeriya ya kamata kenan a koyaushe ya riƙe, wato wajen wato dukkan abin da ake murƙusawa wato na mugunta a ƙasar nan, Allah ya tona asiri. Allah Ubangiji waɗanda za su shirya a cikin waɗanda suke makirci a ƙasar nan da su 'yan ta'addan da waɗanda suke sa su, idan ma haka ne Allah Ubangiji ka ganar da su su gane gaskiya, su dawo su bi hanya madaidaiciya. Idan kuma ba masu ganewa bane ba, ya Ubangiji ga kanan ga su, kai ka san yadda za ka yi da su, kai ka san a inda suke, kai ka san maɓoyarsu, kai ka san zuciyarsu, kai ka san me suke shirin aiwatarwa. Allah Ubangiji kai mana maganin su. To masu sauraron mu, wannan shine dai ƙarshen rahoton da muke ɗauke da shi a halin yanzu, inda kuka ji labari da ɗumi sa, wato 'yan ƙungiyar nan ta ta'addancin Boko Haram suna yin hijira daga wato dajin can na Sambisa zuwa wato kudancin Kaduna, wato cikin wani jeji da ake kira Rijana. Allah Ubangiji kai mana maganin abin. Me za ku ce a dangane da wannan rahoto, kamar yadda muka rawaito shi daga wato Legit da kuma wato Sahara Reporter.